Shugaban rukunin jami'o'in Maryam Abacha American University da ke Najeriya da Nijar, Profesa Adamu Abubakar Gwarzo na taya dukkanin al'ummar musulmin faɗin duniya murnar watan Ramadan mai albarka. Watan Ramadan wata mafi albarka a dukkanin watanni. Wata ne da za mu ƙara zage dantse akan ibadunmu, sannan kuma taimakekeniya, musamman taimakawa marasa ƙarfi waɗanda ba su da shi a ko'ina lungu da saƙo a kowane ɓangare suke a faɗin duniya. Mu zage dantse wurin tallafawa sauran al'umma domin samun farin ciki cikin wannan wata mai albarka na watan Ramadan. Allah ya amsa ibadunmu. Ramadan Karim.